ita ta san karan ba daɗi. Allah Ni da budurwa gwara dula ɗin waldin kai kin sani. Wata budurwan ba? Yan aji shi da duɗan dula ne jama'a ta. Na fita da ki harkar ki cin amana ce kai idan za ku iya daidaita ku haɗe. ni za mu haɗe ba. Na to fita. shikenan. Kai? Shi ma ya san Dagos din mu ya san malam. Gaskiya to ya kyau. Ai ba ki da fara baki ya albashi daga baki na. Nan da wata ɗaya kin zama amarya na zama ango. Nan da wata goma zan me kika zama? Kin zama imama na zama baba. Ya na ga iwa ba kya farin ciki. Ya haƙuri ka san dai ba wacce take son ka kamar ni ko? Ya haƙuri sorry. Aji kina suna saboda haka kin gane tun ma yanzu ai shiri kin gane wani suna a saka yaran farko ni ba zan saka mata sunan baban ku dan dagiya ne. To ina jin. Na san sunan da a saka mai.